ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Dai kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ma kuma dawo kan ba da fa'ida. To maza, ya matsala guda 3 zuwa 4 za a yi makin ɗanta. Wannan sirri da muke faɗa da shi yana maganin basir, maganin sanyi, maganin saurin kawowa, maganin garacin gaba. Duk haɗa wannan aka samu waraka. To maza, Allah kai da mutane. Muna tashin mutane da ku a kan wannan matsala ɗin. Za mu ba da shawara kuma da gudunmawa da izinin Allah. Abubuwan za ku nema abubuwa 3 ne zuwa 4. Abin da kuka sani ne. Saboda gaskiya, magana ta gaskiya, maza ma da rashin lafiya sosai. Sai in ka jin tambayoyin da ake kai mamakin sa. Citta aka bari abu haka suke faruwa. Ko dan a yi wa abubuwan da muke ci su kan tasirantu ga wa'ansu cutar da cikin suke. Abin da ya shafi dukkanin kayan da ake samun masa gas da sauransu. Akwai kemikal da ke da lahani ga lafiyar ɗan adam. Magacece ba gare ba dalili, sannan kuma ba a flushing ɗin ciki. To wannan sirri na farko zai wanke ma cikinka, sannan zai magance basir, sannan maganin sanyi, sannan kuma zai maganin saurin kawo da sauransu. Sannan haka zalika zai ƙara ma girman alƙalami a rubutu. Amma ɗakin hajiya ni na faɗi abin da sani kenan. Ba za mu ci gaba ba gaza da baku shawara ga wancan tamin albarka ya Salan TV. To ga can faɗa abu kuma ga abubuwan za a nema domin a yi magani. Na farko, dukkaninmu kowa ya san ɓaure. To a ɓaure ɗin ma ba ɓauren ba, 'ya'yan ɓauren. Kun san yadda 'ya'ya ko? To amma na san busasshen su wanda suka bushe. Sannan kuma kowa ya san citta. In ka samu citta, ita ma ana so a samu busasshen citta. Haka zalika kuma sannan ana son zuma. Zuma ma tabbatar su fara saka kuma ka tabbatar babu mis. Saboda zuma ta kasu kashi daban. Akwai zuma yar Bauchi, akwai 'yar ina ne, Taraba ne, sannan akwai 'yar ina ne. To ga san zuma daban-daban. Amma ka je ka samu asalin ta ƙauyen da ko kuma da ka tabbatar da baka zama kyau bati da shi za ka ɗana sirri din. In ka samu na abubuwa guda 3 ya ishe ka samu waraka in Allah ya so ya yarda. Don ku sani Allah ne yake ba mu muke ba. Mu dai abin da muka gani ne muka karanta sai mu ƙara muku fa'ida da haske. Sannan da ki takarda da biro a gefe domin a rubuta. Abin da ya shafi na faɗa na wuce sai wani karo. Ba wani falon ma ba za a ƙara yin magana kan wannan fadar ba. Ko? To in ka samu wani abubuwan, in ka samu busasshen cikin citta garinta busasshen, ka samu cokali ɗaya. 'Ya'yan ɓaure busasshu wanda ka tabbatar ka daka su, sai ka samu cokali 3. Sai ka gauraya. Sai ka samu 1/4 lita na zuma farar saga, madarar ruwanta, sai ka matse ta. Sannan sai ka ɗauko wannan sai ka cakuɗa ka gauraya. Garin Allah waye ka sha cokali guda. Daddare wacce mace ta tamba kwanta ka sha cokali guda. Ka ɗauki tsawon sati 2 kana yi. Ni na faɗa maka sirri na majarabi. Za ka canji in Allah ya sa ya yarda. Sai dai in yiwa da wata matsala daga baya, to za ta yi bayyana. Amma akan wani matsala da aka yi sabis in hanyar ta ci canji ba kwa bane, gudunmawa da ta baka ne. Sannan kuma kai gudunmawa ka yan uwa ka san da wasu 'yan uwan domin su masu amfana. Sannan kuma na gane na wadda ta fa'ida ta biyu. Na ga zai magana ne nan gaba akan ƙarin girman alƙalami a rubutu. Sannan ta mata ta mutane duk wanda ya taɓa shirya buge mu kada manta mana da lillahi da yin shi ga sauran al'umma annabi. Sannan da yau annabin rahama salati
na kanan za mu dakata, ba za mu tsawaita ba, sannan a ci gaba da ƙoƙarin sanda yan uwa fa'idodi masu amfani. inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya allazina amanu sallu wa sallimu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.